dubban shara tamkar ban aje mata ba. Mai gida ayyukan ne sun yi yawa ne har ban san wanne zan yi ba. Karya ne dun lalaci ne ga wanki na ma baki mun ba. Dubi zanin madiya koɗi kamar babara na sai mata shi ba. Wai ne kam yawa ya taɓa ka za ka katse sirri a gabana. Wato tsabar kin rena ni sai kin zunguri takalmina. Saboda mugunta bari yawancin har igiyar guga kika kyale sai da ta shaƙe wuyan raguna. Dan Allah mai gida gyare ne akwai wani lissafi a gabana. Lissafin nan naki na banza tarayyar yayi da ashana. Rannan ma da ina yin bacci na ji kina zagin bakina. Ai kai dan yan ba bakin ba ban ga mene zan zaga ba. Daga zuwa ga surutu duka watse min kajina. Ai dama haushin ki nake ji kin taba kushe karin hulana. Ki bani abinci na ni in ci bana hasan surutun banza. Yau in ga mai kwatar ki a guna inda kin girka mini gwaza. Ba gwazo ce ba garin ma ba kai ka saya ba. Amma buhun nukan ainau ne ba a cikin kwarya kika kai ba. Da Allah kallin yallon baba kamar an wanke zanin mai goyo. Matan nan wata ran sai in ji kamar in kai ta tasha in sauyo. Karin aure ya kama ni sai na yi shi a wannan sati. In ka ga dama ka yi shi yanzu ai ba za na hana ka kayo ba. Kika samu kudaden nan ne in je ba sata kika je ba. Baban mu ne aiko man so in yi sana'a ban nema ba. Dama kai ne niyyar baiwa amma yanzu ba zan wannan ba. Yanzu a ce dai mamar kaltuna kin guje aikin samun lada. Ai cewa kai za ka yi aure ko da na so ko ban so ba. Dan Allah ka ji mun wani zance ku mata ba ku san wasa ba. Wacce nake so din inda ma na ma lura tana da kusundi. Kin ga ko ba zancen ayi aure da ma ban mata alƙawari. Dama ne can na sani ma in aure miji mai kushe abinci. A'a matsalar daga baki na ne ashe balla shi miyar sosai ba. Dan sawun farko da na kai shi na ce ba yau kauran magi ba. Ko ta yi daɗi ko bata yau ba. Azuma na so in sayo miki lalle canji na ɗin ne bai kai ba. Bar lallen ka kawai ba na so ban tilasta ma ka saya ba. Ha in je in boye kuɗi na sannan in tafi dai surfe na. A ban nan sulfa dan likitoci na faɗakarwa ba a san wahalar mai juna. Nemi kujera ki ya zaman ki kar da ki girgiza shalele na. Annabi ma ya taimaki na shi koyi zan yi da shi ba ke ba. Dan ni aikin samun lada ban ɗauke shi abun wasa ba.